Auzubillahi wanzabilaahi mana shaita ni rajim bisimilahi ramanu raxiim alhamdulilahi rabbi'l aalami ala muhammad wa'alai ta'irin. hadafi a cikin gudanarwa shine ƙololwar abinda ake so a cimma a bayanin da ya gabata mun yi bayani kan cewa hadafi shine babban abinda ake so a cimma abinda ake so a cimma. mun fara bayani da addini misali mun dauki misali na addini kowane misali za a yi dauka zai dauka za a dauka ma'aikata mun ba da misali da addini cewa abangiji ya aiko annaba da hadafi kuma hadafin nan ubangiji tsohon ta'ala shine hadafin wanda amfanin hadafin shine kamalar al'umma hadafi na farko na aiko annaba shine mai sukai daya san ubangiji idan ba su san ubangiji ba ba san kawo kansu idan ba su san kawo kansu san ubangijin su wannan ka'ida ce amma ka ba da misali da wancin dabbobi mutane suke dabbobi 'yan afirka ta kudu da da suke yi da dabbanci a kwanakin nan a cikin wannan ranakun da muke cikin haka akwai abokanmu da suke a can abin ta har akwai wanda ma ya turo hotonsa da wuka a hannunsa labe a waje. wani masu addu’a Allah ya fitar da turo tunje hoto nasa yana neman addu’a da sauran mutane daban-daban wanda suke a can daga 'yan kasashe daban-daban. nisanta ta shine hadafi na biyu hana mutum bin Allah. duk abinda zai kautar da mutum daga wajen Ubangiji shine dagotu dagotu yana iya zama shugaba yana iya zama mata yana iya zama kudi yana iya zama ɗa yana iya zama dagotun kansa nafs da matsin macinta zama sau da ita ce tikin hana bin allah dagutu sun dauka dagutu shine dukkan mai mulki ko na abu alhali wani lokaci shi kansa mai cewa mai mulki dagutu shi kansa dagutu ne saboda shi kansa ransa ta sashi shi san rai son zuciya girman kai wulaƙanta mutane son duniya gaba da mai gami shi gaskiya duwannan sifofi ne na mutum wanda yake ransa ta zama dagutun kansa daniya da faɗaɗa a cikin amana duk yana nuna cewa mutum ya zama tagotun kansu so da haka allah ya aiko annabawa domin sai a nisanci tagut abubuwa masa shi kaɗai a nisanci tagut tagoti ne duk abinda ke hana shi bin allah ko da ransa ce ta zama tagotun kansa a za mu yi tun da misali ne bayar na uku. hadafin aiko annaba shine koyar da mutane karatu da hikima hankalin su ya gino ilimin su ya gino wallafi ba asafi al'ummiyi shi ne wanda ya aika wawaye ne su ya aika musu mai manzo daga cikinsu yana karanta musu ayin kur'ani yana tsarkake su yana kuma sanar da su kitab da hikima littafi da hikima sai aka kira su wawaye a ganci ya zaman zamantu yana su ya tsarkake su ya koyar da su kitab da hikima ilimi ya gina masu hankali su zama masu tunani alhamdulillah duk da ba duka ne suka to masu hankali ba tunani amma an samu wasu sun ci ribar wannan abu dama muhimmi shine wanda ya riko da allah sai ya samu kamala. na hudu tsarkaka taskiya wanda aka kawo cikin wannan ayadin cewa zakihim yana tsarkake su manzara hama yana cewa ma ba'istu da yautan makarimal akhlaq. an aiko ne domin cika mutane kyawun halayi tsarkaka sai tsarkake su sai su koma sa al'anbaye sai yi umar da kyakkyawa sai sai na muna da suke idan ka ga suna kashe mutane kamar yadda yake ke faru a yaman kwanan nan da da sauransu <laughs> da syria da makamancin wannan cewa fikira ɗaya ce mai iri tunanin ɗaya a south africa kuma fikira ce ta kabilanci ta asubanci na wasu jahilan a syria da yaman da iraqi da abin da ya shafi libya da sauransu mutane iri ɗaya ne suke kashe mutane da gwamnatin da take basu kariya a isra'ila mutane ne su ma masu wannan ideology na tunanin nakin uwansu mutum dan adam zayinis ne su kungiyar sahaniya dukkaninsu za mu ga alama ce ta cewa bu tsarkaka ba wanda an aiko manzo domin kawar da irin tunaninsu da tsarkake su koma mutane yanzu koma mutane ba da yawa kasashen duniya za a abin da ya faru a miyammar na 'yan addinin buda ta'addancin da sukanuwar suna kona yan renon 'yan musulmi wanda yake daren su da sunan cewa bare ne abin mamaki wasu su shekara 300 suna wajen wasu shekara 200 amma sunansu to da sauran irin wannan da abubuwa da suke faruwa da ba. allah aiku annaba domin tsarkake dan adam a mahanza dan adam ya kiyar da da shirya annabawa bai dai tsarkaka ba kuma wannan tsarkake shi ne babban hadafin aiko annabin rahama da annaban ubangiji tsubano ta'ala hadafi na biyar shine tsaye da adalci daga arsenal suna bulbanad wa an tsaye da adalci rashin adalci yana cikin bala'in da yake takura ya ɗaiɗaita zama al'umma adalcin ilimi adalcin dukiya da tattalin arziki adalcin aiki adalcin zamantakewa al'umma adalcin auratayya adalcin tarbiyyar yara adalcin cinikayya adalcin alaƙa tsakanin kasa da kasa tsakanin al'umma da al'umma tsakanin mutum da mutum tsakanin masu shugabanci <coughs> da allah ya aiko annabawansa domin tabbatar da wannan shi zamu ji imam na cewa na ji manzon allah sallallahu alaiwali yana faɗa ba so ɗaya ba su bi ba a wurare dewa yawa. tu rasu da allah sallallahu ya ya fi gairi mawatin lan tuqaddasa ummatun la yu'khadhu fiha fi ha da gaira ma babu wata al'umma da za ta tsarkaka babu al'umma al'ummar da za ta gyaru ba al'umma da za ta daidaitu matukar ya zamanto ba a karɓarwa mai rauni haƙƙinsa daga mai ƙarfi ba tare wani kace na ce ba ba tare wani tsoro ba tare wani kewaye-kewaye ba za a ce kai a zalimi ba shi kayansa shi ke sada aka aiki ne na shugaba ya duba a zalim ya duka matsaya ce kai ba shakinsa ko da ku abokinsa ne ko da ku matarsa ne shi adalci ba ruwansa bai da iyaka ko da akan kawo kanku ne walau ala kun haka Allah ya ce ku yi adalci ko da akan kawo kanku ne idan mutane ba yi adalci akan kawo kansu ba kansu ta zama mutum. sai ya tsarkake kansa in ba haka ba yana na a cikin dagutancin kansa ko da ka bai kamata bai ga laifin wani ya ringa kiran wani dagutu ga shi babban dagutu shi ma kowane mutum ya duba kansa bal insan ala nafsihi basira kowane mutum ya duba kansa saboda haka babu al'umma da za ta tsarkaka matakar ba a wannan amma dole da al'umma idan ka ga babu wanda isa yi zalunci kowa yana jin tsoron yi zalunci hatta da shugaba to wannan al'umma ta tsarkaka wannan shi ne formula al'ummar da Allah ya ke su a yi ko da ku ba annaba cikin ta cikinta ko da ba a annaba cikin ta cikinta ita ce hukuma ita ce al'umma da Allah wannan ne sosaiti mishita'ma sosaitin da Allah ya ke wannan ne al'ummar da Allah ya ke kuma hukumar da ta ke haka ita ce hukumar da Allah ya ke domin adalci Allah ya ke su ya tabbata a bayan imam ali na ce alwilaya ya madamirun rijal jagoranci ne fagen jarraba mazaje idan ga mutum na babatu sai an yi adalci sai an yi kaza sai an yi si kaza a ba shi shugabanci ba shi shugabanci ko na unguwa ne ka yi kontrol idan yana zama a zalimi cikin a da ya zama zalimi an jarraba shi a faduwar wasu wannan ba shi da wani amfani a cikin al'umma ba zai yi aikin al'umma ba bi cancanci haƙƙin hakkin zama jagoran al'umma ba wannan shi ne shi sace jagoranci wuri ne da ake jarraba mazaje ɗanda ake gane wanda ake ɓatacce bar gurbi a guda. so saboda so haka idan jagora yana so ya karfafi ayyukansa zamantu ayyukan ubangiji ya kokari ya zama yana da wannan hadafi hata da hukumomi da mai ake ce musu ta Allah ce ta musulunci ce da wannan ma'aunin ne idan hadafin ya zama irin wannan hadafofi shi kenan ta zaba ta ubangiji hukuma babu ya she cewa na kafa hukumar Allah na kafa ta zama hukumar Ubangiji ta zama hukuma mai mi mai daraja a wajen Ubangiji ta cancanci matsayi babba a wajen Ubangiji ya aikata ya kashi saba'in na musulunci ko kashi dari ko kashi sittin ko kashi goma matakar hadafinsa kullum a haƙaƙar da wannan ana bi ana lissafi ana ganin ina aka cimma ana neman ci gaba wannan sai a hukumar ubangiji da wata ma'ana. ko ko hukumar mutane ce da wata ma'ana amma hukuma ce ta musulunci da wata ma'ana sau <laughs> da adalci wani abu ne wanda yake musulunci ya zartar da shi abu ne na hankali wanda musulunci ya dogara da shi ya zartar da shi shi sa muka ce suna didda adalci a ma'anar hankali yana da faɗi fiye da musulunci da addini amma da ma'anar cewa kuma musulunci ya zartar da duk abin da hankali ya zartar yana daidai da musulunci da wannan ma'ana sau da haka a gane wancan bayanin na farko a ko ina yana shiga. Uh, in allah right, uh, yadda za mu dakata anan saboda kwanaki masu zafi da muke ciki da wannan ta'addanci da ake a duniya da yi kamari a ko'ina -ka sai so, wani lokaci za mu ci gaba wasu salamu alaikum wa rahmatullahi wa